Kana ganin sana'ar kamar akwai ɓata gari tana ɓata tarbiyya. Kana ganin sana'ar zai iya zama faɗakarwa? Da farko dai babu wani ɓata gari a cikin harkar fim. Na'am. Babu shi. In kuma akwai ɓata gari a cikin harkar fim to a nuna mun shi. Babu. A ƙa'idar yadda ake kama mai laifi a shari'ance. Kalmar dai ba ana magana a ce zina ba. Na'am, ita ce. Yadda shari'a take son a kama mai laifi in ba shi ya ambata da bakinsa ba, dukkan yau ba mu zinaci. Dukkan yau ba mu zinaci. In kuma mutum ya ce akwai to ya faɗa. Ya kawo shi. Sai ya kawo shaidu guda 4 kamar yadda shari'a addinin musulunci ta shaidar ya gansu turmi da taɓarya suna yi. Babu wata illa a cikin wannan fim ɗin. Sai dai duk mutumin da ita da illa in akwai ta, to ba kowa za ta shafa ba, kansa za ta shi abin da ya shafi kariyarsa ta rayuwarsa ta duniya shi za ta shafa, abin da ya shafi rayuwarsa ta lahira shi za ta shafa, ko saboda man amila salihan wali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Amma duk mutumin da ya zo ya ce dan fim mutumin banza ne, to ita na da abin da zai gaya Allah da larabci gobe alkiyama ya kare kansa akan cewa wannan mutumin ya tabbatar mutumin banza ne, tunda aikin banza dai ba a fili ake yin sa ba. Kuma duk fim din da zaka gani babu inda aka ci yau ga dan Kannywood yayi zina, babu.